Gaskiya ni ba zan iya ba. Aure sati daya? Ina ba zan iya ba, gaskiya ba zan iya ba. Wallahi tallahi ba laifi na ba. Ina ba zan iya ba. Namiji kaman ba namiji ba ni ba zan iya ba. Aure sati ina na kashe kaina na rantsi da Allah ni ma ban san yadda haka ta faru wallahi na iya bakin kokari na amma wallahi ba a dace ba dan Allah ki kara ina ba zai yiwu ba. Kawai ni tafiya gida zan yi. Dan Allah ki hakuri. In kika tafiya zan yi. Assalamu alaikum. Ina tafiya gida zan yi. Haba ba da ga dai kun rikita layi sai ka ce ana yaki na igwan. Ina ruwanka kai bai ma fa kamata ka shigo mana har cikin haraba gida ba kamata ya kai sallama daga waje sai an baka izinin shigowa ya za a mata da miji suna cikin yin sirri kawai zaka fado mutane ai ni ban maki kowa ya ji ba ma to amma dai gyara kayanka bai zama ai sauke mana ba fita ba ma so ka ji wannan abin kai wannan fa ba namiji bane kan wannan ba namiji bane aure sati ɗaya ni ba zan iya ba kawai ba zan iya ba to shikenan burin ya cika kin tona mu dan Allah gobe juma'a kowa ma ya ji kuma hannun speaker zan dauko ki je ki hawo mun bari ki faɗa ma kowa duniya ta ji shikenan ai ni na musan ma kowa ya ji kawai kowa ya ji burin ka ya cika amfanin me zai yi dan kin ga mai to shikenan kai yanzu ka saka da wannan matsalan kana da kai ya gaya mu ba ni ba zan iya ba zan yadda ba na shirya kawai wucewa gida zan yi idan wannan ne matsalar ta zo gidan sauki kai saboda akwai maganin da in na baka shi garanti kai amfani da shi sati ɗaya yawa sai ka mu magunguna na gwada ba su min aiki ba dan Allah ka dame ni da Allah je ka bani waje ba na kwantar da hankalinka ka jira ina zuwa bari ni kawai ba dai ka tona mu asiri ba Allah kada ya san mutane nawa shi zai ga yamma a je a faɗa ni ba zan iya ba ni gida kawai zan wuce ba zan iya ba gaskiya tafiya zan yi me wannan kuma tsabagen faranta muku da har tuntube nake ana je shago a guje aure sati ɗaya namiji kamar ba namiji ba ni ba zan iya zama ba ni nake shan jarka manya ka kawo mun dan wannan abu me za su mun wannan abu ka san ma wani Hausa karin magana suka ce ba girma ga damusa ba azaba kai dalla daure ka gwada wannan magana idan ka gwada kawo zo mu je wannan dan magani zo mu je karan ba sai kaji zo mu je wallahi har na rasa bakin da zan miki godiya matata Allah ya miki albarka amin ne assalamu alaikum wa alaikum kai amarya da ango sun ango ka sha kanshi babban mutum ya salamu alaikum ya gare ne lafiya kala wala alhamdulillah to hanya lafiya ne kai alhamdulillah wato ka san irin soyayya nan ta sharukan da Karina Kabo ni tunda muke da ita ban taba ganin soyayya ba irin ta yau wai fa fitowa ne zan fita nake dan goge takalmi kawai carabta an ce tace wai za ta mun na hada kaya da safa zan kai wanki tace ai ita za ta wanki ka ga sunan duk wanki nan da ita ta ga sauran ma tana yi a sanu da kokari wato wannan magani ya gyara aure Allah dan annabi aka maka Allah ya zai in samu kamar katan 10 ka kwantar da hankalinka in kana son trailer guda ma akwai su 20 kai alhamdulillah amarya yi mai godiya to shikenan an gode Allah saka da alheri ka gyara aure idan ka shirya ma akwai wani bonus da muke wa mutum idan ka siya da yawa muna wa mutum ƙari saboda ji daɗi to dan girman Allah a je a kawo min trailer guda ba dai shago zaka bude ba shago dan kasu zan ya to ai ni wannan shine rayuwata to kakka da mu za mu kara ma da wasu abubuwan ma yadda jikon zai kara ma daidai da kake so nagode dan saka to shikenan sai waya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na'am kamar dai kullum yau ku sani suna na Adam Ebit jarumi a cikin shirin sarkar sirri so yau ina tallata muku maganin kamfanin mu Dr. Abubakar mai godiya shi nake tafa da shi ina mata masu matsalar infection da maza masu kankancewar gaba matsalar saurin inzali rashin kuzari karancin sha'awa to duk muna tafa da magani kamar haka so ba mu fara muku da magidanta duk magidancin da ba iya gamsar da iyalin shi to mun taho mai da maganin da in Allah da idan yayi amfani da shi Dr. Abubakar mai godiya ya kawo maganin da duk wanda yayi amfani da shi zai godiya zai sa albarka so ya kakkiro muku magani Dynamic Miracle Complex ku daure ku neme shi sannan ina maza da mata masu fama da infection barin ma dai especially iyayenmu mata idan lokacin al'ada yayi ga wasu suna suma wasu har ruwa ake kara musu to da yadda Allah da Abubakar mai godiya ya angata mana magani idan muka yi amfani shi za mu samu waraka ina maza wanda suke samun kankancewa gaba saurin inzali rashin kuzari
karancin sha'awa tsinkewar mani, to Dr. Abubakar Mai Godiya ya inganta mana magani, mu daure mu neme shi da yadda Allah duk wanda ya amfani shi zai samu waraka. Ina wanda ba su yi addabe su maza da mata, to Dr. Abubakar Mai Godiya ya kawo mana maganin da yadda Allah idan muka yi amfani da shi za mu samu waraka da yadda Allah. So ya kawo mana maganin da za mu yi amfani da shi ko da basirinka mai tsiro ko da ya kai tsawon dabino, idan ka yi amfani da maganin nan za ka samu waraka da yadda Allah. Sannan kuma ina masu cewa sun gwada bai musu ba, so muna da bukatar su ziyarci ofis ɗinmu ko su kirayi nambar da muka jera musu da yadda Allah za mu musu tambayoyin da suka dace daidai da abinsu. In kuma suka zo ofis za mu musu check up daidai da matsalarsu, za mu gane mai matsalarsu, za a ba su magani da ya dace daidai da lalurarsu. Ina especially a ce masu masturbation wato wasa da al'aura maza ko mata, to mun tanaji magani bangare na wannan na musamman wanda duk wanda muka bai full treatment na wannan abun da yadda Allah zai samu waraka. Cututtukan da ya haifar mai masturbation din za a samu waraka kuma za a samu inganci. Wasu kun san idan ya yawa yana hana haihuwa, to da yadda Allah za a samu wannan waraka da yadda Allah. Idan kuna nesa muna da hanyoyin da za ku iya mallaka, za ku iya biyan mu ta online ko kuma ta hanyar sadarwar mu WhatsApp ko kuma ku kira mu direct call. Babban reshen kamfanin mu yana nan Tudun Nufa AKCs New Bid da kan titin Tudun Nufa opposite Tawakkaltu masallacin Yarabawa. Sannan muna wa kowa fata alkhairi, muna wa kowa barka da zuwa, mai siyan ɗaiɗai da mai sari duka muna muku barka da zuwa. Dr. Abubakar Mai Godiya na muku lale marhaban sai kun zo.